ku danna alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Ku suke dauka duk inda wannan akwatin ya nufa, in suka nufa to ba a cin su da yaki a wajen yaki. An ce ya zo a hadisi, ko da yake an yi maganganu akan hadisin Sayyidina Khalid ibn al-Walid, bayan ya rasu an bude hularsa sai aka ga silin gashin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ne a ciki. Amma in ba wannan ba, mun sani sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suna tabarruki da atharin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar su dauki rigansa su jika a ruwa su sha su warke in ba su da lafiya. Duka wannan zaka iya kiyasin shi da laya. Wannan hadisin Muslim ne kamar yadda muka sani. Laya da ma'anan aya, da ma'anan ayan Qur'ani. Amma wani surkulle da za a je a hada a saka a kogon wani itace ya wasu kwanaki saboda wani aljani ya sa mashi albarka, wannan ridda ne, sihiri ne, ridda ne. Allah Ubangiji ya ganar da mu. To lokaci ya tafi a wannan tambaya na cewa za a iya tawassuli da aiki ko da mutum? Da aiki babu sabani, da aiki babu sabani cewa za a iya tawassuli da aiki. Mutum ya tawassuli da aikin sa nagari saboda waɗannan mutanen guda uku da ghar kogon dutse ya rufe su da su ko. Amma tawassuli da mutum shine aka sami wani wanda ya saba da mafi yawan malamai, da shi ma ba matsalan sabani bane. Amma daga baya an zo an yi sabani, Ibn Taymiyyah ya saba da sauran malamai ya ce ba za a yi tawassuli da mutum ba. Amma dai mafi yawan malamai gaba ɗayansu sun tafi akan za a yi tawassuli da mutum. Dalilin su kuwa, ina ganin wannan zai zama tambaya na ƙarshe a yi hakuri da sauran. Dalilin su kuwa shine ingantaccen hadisin nan da babu kokonto ciki na bakahon nan da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da ya zo ya ce ya Rasulullah ina son ka roƙan min Allah ido na ya buɗe. Ya ce kai haƙuri mu haɗu a aljanna. Ya ce to ya Rasulullah ina dai son mu haɗu a aljanna amma kuma idon ya buɗe har yanzu. Ya ce to shikenan, ka je kai alola, kai sallah raka'a biyu, in ka gama kai wani addu'a. Daga cikin addu'an, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahmati. Ya Muhammad, inni atawajjahu bika ila rabbi fi qada'i hajati ko fa yaqdi hajati. Watan kace ya Allah ina roƙonka kuma ina fuskantar maka da annabinka annabi Muhammad, kaga tawassuli da mutum kenan. Sannan kuma ka kira suna na ma kace ya ka kira ni kace ina fuskantar da kai zuwa ga Allah, Allah ya biya min bukatata. To yace mutumin nan da yaje yayi bai dawo ba sai ido a buɗe. Ibn Taymiyyah bawan Allah sai ya ce ai wannan yana nufin za a iya yi a rayuwar manzon Allah ne, da ba za a lake raye ne za a yi, amma da ya rasu ya koma zuwa ga Allah ba za a yi ba. Sai malamai suka ce a algafutu malam, ai hadisin ma ba a ruwaito shi ba gaba daya sai a zamanin Sayyidina Usman. Wani mutum ya zo yana da bukata wajen Sayyidina Usman, ya yi kwanaki yana son ya ga Sayyidina Usman bai sami ganin shi ba, kullum ya zo baya samun shiga. Sai ya gawo da wani sahabi sai yake ce masa a wannan mai sauki, je kai alola kai sallah ka karanta wannan addu'a, ka ce Allahumma inni as'aluka wa tawajjahu ilayka bi habibika Muhammadin ko bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahmati, haka zuwa karshe. Yana zuwa ya alola ya gama sai ga dan sako ya sallah ya wannan addu'a ya gama sai ga dan sakon Sayyidina Usman yana cewa ya zo da Allah, wai yana da ko bukata ne a wajen Amirul Mu'minina, ya zo inda bukata a warware masa. Sai ya gamu da wancan sahabin da ya bashi wannan addu'a a baya, sai ke ce kai yau na ga abin mamaki, ai kaji wallahi ina zuwa nayi, sai ga dan sakon Amirul Mu'minina ya zo da kanshi yana nema na a warware min matsalata, ba ma wai ni in je bakin kofansa ba. Sai ce ai baka ga komai ba, kaji abin da ya faru da wani Balarabi. To anan ne aka faɗi wannan hadisin. Menene abin da nake so in ce? Ai sai zamanin Sayyidina Usman da aka sa wani yayi, kaga bayan intikalin manzon Allah ila rafiqil ala kenan, sannan sai aka bada labarin cewan ga yanda aka yi da shi Balarabi. Sannan malamai suka ce har yanzu mutumin da zai ce ai in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na raye ne za a yi, in ya koma zuwa ga Allah ba za a yi ba, ma'anan wannan maganan fa ma'anansa ba shi mutumin ba, ma'anan maganan ridda ne, ma'anan maganan kafirci.
shi mutumin yana nan mu'mini Allah ya karbi ibadan sa ya saka masa da alkhairi amma ma'anar magana inda watan akwai wani abu da suke cewa al-kufrul ilzami watan lazimin maganan kafirci ne don mene don tana da ma'ana biyu ne kamar yadda nake won fadi ba ta da ma'ana na uku ma'ananta na farko ko dai wal iyazu billah wal iyazu billah Allah yake amsa addu'a amma ganin ido yake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda haka shi yasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke raye sai Allah na ana cewa Allah kai dan annabi sai yayi da manzon Allah ya koma zuwa ga Allah sai ya daina wannan ma'anan yana ya dace da hankali ma'ana na biyu ba Allah yake yi ba annabi yake yi shi yasa da yake raye yake yi da ya koma zuwa ga Allah sai ya daina yi ina fata an fahimta ba ta da ma'ana na uku wannan magana dole za a aje ta a ɗayan biyun nan kuma duka biyun hadari ne ga imanin mutum yayi itikadin ɗayan biyun nan dan haka Allah ne mai amsawa kuma yana amsawa dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun farkon halitta kuma ba zai daina amsawa dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba har Allah ya nada ƙasa daga cikin shubuhan da shi Ibn Taymiyyah ya amfani da su hadisin Bukhari na Sayyidina Umar da yake cewa Allahumma kunna nas'aluka ko natawassalu ilayka bi nabiyyika fatasqina Allahumma inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyika fasqina yace ya Allah mun kasance muna tawassuli muna roƙanka da annabinka da sai ka shayar da mu ruwa yanzu kuma ba mu tare da shi dan haka muna kamun kafa da babban annabinka Sayyidina Abbas kenan Ibn Abdul Muttalib ya Allah ka shayar da mu dan babban annabinka to wannan hadisin ba wani iskali a ciki kawai yana ƙara mana karatu biyu ne ashe ba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wanda ya jibinci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma za a iya neman Allah ya yi dan shi shine karatu na farko ba ma manzon Allah ba wanda ya jibinci manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallama ashe za a iya roƙon Allah ya yi dan shi abu na biyu kuma ruwa ake nema Allah ya bayar a samu a sha manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya cikin su yanzu da in aka rasa ruwa sai ya ce to ya Allah mu dai in ka hada mu ai ba ka hada manzon ka ba ko ga yanan cikin mu Allah ka bashi mu ma mu sami albarkan sa ko tunda yana cikin mu ya Allah ka ba mu albarkan sa irin wancan na hadisin hal turzaquna illa bi du'afa tun saruna illa bi du'afaikum ko albarkacin rauna nan ku sai Allah ya ba ku arziki sai kowa ya samu to haka ya Allah albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cikin mu Allah ba mu sai Allah ya bayar to yanzu ba shi balle sai ya Allah ga annabinka nan in mu za mu mutu da kishi ba komai shi kar ya haka ya faru da shi ko to sai Allah ya bada to yanzu ba shi to amma akwai dangin sa saboda haka sai Sayyidina Umar ya ce to dan wannan dan babban nasa tunda shi ba shi to amma ga babban sa ya Allah kar ka bar mu da kishi in ka bar mu da kishi mu ba mu isa ba to ga babban manzanka Allah bayar dan shi mu ba mu samu ban zaton hadisin yana nufin wani ma'ana in ba wannan ba Allah ubangiji ya ganar da mu sallu ala nabiyil karim Allahumma salli ala sayyidina